la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shige gaban Allah da manzon Allah, mana kada ku zartar ku gabatar da wani abu kafin gabatar wa Allah kafin gabatar wa manzon Allah. Amma Allah da ya kira su yi kira da masu imani, wanda ladabi ne ake koya wa mutum, ladabi ne wanda ba su san shi ba sai yanzu ake koya musu cewa lallai kada ya kasance su zartar da wani al'amari ko su bayyana wani ra'ayinsu ko su yi wani hukunci matuƙar manzan Allah ya yi ko kuma a bujiro da wata mas'ala to a bari a yi manzan Allah ya ci kwakwa واتقوا الله وكيا يقول الرحمن إن الله سميع عليم، حقيقة أنا يجيني كمؤمنكم ممثلين يقوم تعالى يمكن لليوم. أنشي وانا سورة وانا آية لا سورة فرقا وانا سورة فبجيب لنا ما هي حي زوا كلام من اليوم. إذا أنت كل واحد يقول كده عند سكين wasu jama'a ne daga banu tamim suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan ya gabatar musu waye ya kamata ya musu gaban su. Wayannan mutane da suka zo suka samu annabi baya ya shiga sai suka yi a nasu to ɗabi'a shi ne da suka saba a jami'a, musamman kuma da mutanen karkara ne su a wurinsu a ɗaga murya a kirawo mutum a gidansa, wannan abu ne wanda yake ba kuma ba a wajen. Idan kana cikin wayannan abubuwa na ladabtarwa mutane sun wa annabi da shi da ko sun kaza ko sun kaza, abin da ake so ka sani a sannan su ba su ma san wannan rashin ladabi ba ne, ba su ma san ladabi ba ne ba, su suna ganin sun gide ne domin a sannan ake koya musu tarbiyya, a sannan suke sanin Allah ne, a sannan suke sanin waye manzon Allah ne, a sannan suke sanin gurgurcen shari'a. Shi za mafi yawa daga wasu sun yi abubuwan Allah baya kama su domin ba su sani ba, sai a sannan ake zama da su. Sai suka zo baya nan to abin da za a sai ku je gidansa ba, to ba a san ma a ɗakin waye ka ba daga cikin matansa, sai suka zo suka yi wanda gida a ƙofofin a irin kamar bayan gidan manzon Allah. Suna ya Rasulallah ya Muhammadu ka fito muna zo mai magana da kai, inda sun riga sun saba yi kira sunan wannan tafiya ta fara. Bayan annabi ya zo kuma an zo ana sun kawo wannan tafiya ta su, haka can an yi wani abu wanda bai kamata ba ko sai kuma ba mana iya ba da suka su kuma kai hajjar su bukatun su suna son shugaba ne su suna abokan asibiti su siya su da ta ina ganin amma shi yana da masaniya da wani mutane su ina ganin wani shi ya kamata a sa shi kuma shugaba a wurin mutane sai su zama mace a'a ni na ganin akara amin ina ganin akara wani shi ne gani ya kamata a sa sai su na mace su to ai baka faɗin wannan ra'ayin naka ba sai dan ka saba ina mace a'a yake ni ba mu faɗa dan da saba ba to sai magana tsakanin shi abokan yana umar yana kuma yana kara kansa to haka sai suke ja a gaban manzan har suka daga sautin su sai da tsawon da ala sai yi saukar da wannan sura yana saita muminai kan abin da ya dace. Abu kuskure na farko da aka yi ko kuma abu na farko da ya kamata muminai su koya wanda da bai sani ba ba a shigewa a wannan da manzan amma sai da aka kawo su shiru sai manzon Allah ya nemi ra'ayi sannan za ku suna da ce me kuke gani to sannan za ku da ra'ayi ba ana kawowa wani ra'ayi da gaba kana kawo da
dafa wa kuma su kuma aya ta biyu ya ayyuhal ladina amanu ya kuma kai imani la tarfa'u aswatakum kada ku dinga daga muryoyin ko sautin nabi sama da muryar manzon Allah ana zaune a guri kada wani ya dinga daga muryarsa a sai dai a ji muryar manzon Allah ta ce saboda muryar kowa shi ma wani da ya yi a koyar kawai haka saboda ana zaune sai da ji muryar manzon Allah ce a sama ba a ji muryar wani a sama ladabi na uku wala ta ji hannu da rubin kawai kada ku dinga bayyana zance da manzon Allah ka jahali ba'dhum li ba'd kamar yadda kuke bayyana zancen shashin ku da shashi kamar yadda a junan kuke bayyana zance to kada ku yi manzon Allah yin na farko idan kana yin magana da manzon Allah to dole shi ma ka dinga sassauta muryar ka dinga daga manzon Allah fuska kuma idan kana zance da manzon Allah ya kamata ka san kada ka dinga faɗin sunansa dole kuma Muhammadu ruwan kaza a kuma a dinga jin suna na girmama a dinga jin da kazai na mutunci ba kamar kana magana da abokin ka bane to kusan wannan ana ce an ta haɓaka a amalu irin wannan ayyukan mu sani ba saboda gidan manzon Allah idan kuna irin wannan abin da aka hana sai ayyukan a su ɓaci ayyukan ku sai su ɓaci wa an tula ta shi kuruna al'adun ku ku sani ba ko ku san cewa wannan abin babba bane ba shi babba ne ku san wannan abin yana iya ɓata ayyukan ku na nagarta ba ku sani ba sai aka koya musu wannan an ce lokacin da wannan aya ta sauka akwai wani samun manzon Allah da ake kiransa Thabit ibn Qais shi Thabit ɗan Qaisu wato mutum da wanda yake yana da guri in ya zo guri yana guri ya ke gata da aka saukar da wannan aya ya ce ai wannan aya da ni aiki ya ce domin na san ina ɗaga murya ta sosai a cikin manzon Allah da wancan ni haka ne ke ina da murya kuma haka yake muryarsa ce ka gani yanzu na jawo kana kamar zai shiga wuta ayyuka ya sun ɓaci sai ya zauna a gidansa yana mai iji yana mai damuwa saboda lifkan da ya ɗaɗɗaga murya da wannan zama Allah har wani abin da ya ko babu komai a sannan ai ba a hana ba a sannan ba a doka ba ta zo ba saboda haka kwana biyu sai manzon Allah bai gaishe ba da mu da cikin tafiya ta manzon Allah kwana biyu bai ce ina wani ne ce ina Thabit ibn Qais sai aka ji gida aka ce ba za a yi a jire maka sai to aini ka san sai da wani manzon Allah ya ce wai ai ina gida shi dai ina ganin gyaran ɗan wuta ayyukan da sun lalace domin ya san wannan ayyukan ya yi su da yawa a baya shi manzan Allah ya ce a sai aka zo shi gurin manzan Allah sai ya ke cewa la barko min ahli janna alkalin wani isa wani abu shi ne wani abu ce sabi da kai ya yi ina cikin ahli janna ai dan aljanna ne ce ai dan aljanna ne shi yasa shi da ana sun yi jami yake cewa lokacin muna rayuwa da tsarin da kai kawai muna kallon nan a duniya yana ka sa akwai wasu bayan mutum goma da annabi ya kaɗe su a lokaci ɗaya wanda ake cewa mutum goma da aka yi su sha da aljanna akwai ɗaiɗaiku da yawa da annabi ya kaɗe su da aljanna wani ɗan aljanna wani ɗan aljanna kamar ba kuma shi ko da ba za a laike ba da labarin cikin al'ummar sa za a sami kuma 70,000 za su ta shiga aljanna ba da misali ba sai ya rasu da laike da ba a samu daga cikin su sai da ba da cikin su ta da cikin su da mun kana da annabi ya sani da akwai su ne da ko haka to daga cikin ce shi ai sabi ne da fa'idan aljanna ne amma an yi shi a tarba an yi shi haniya yanzu ba za ka yadda
a cikin rayuwa a bayyana ba a kashe ka kuma shahidi kuma ka shiga aljanna annabi ce abubuwa uku za su faru gare shi zai yi rayuwa mai tsafta ishe kuma za a kashe kuma shi a shahidi zai mutu sannan kuma su kuma yi shi kan ɗan aljanna ne shi ne ke to rawitu na yadda da bishara da mazan Allah ya yi amma duk da haka ba zan ƙara daga kuriya ta ga mazan Allah kashi amshi shi ɗan aljanna ne ko amma shi zai ƙara daga muryar sa ba kai kuma mazan Allah ba ya yi su ke nuna su suka muryar sa kuma da shi ɗan aljanna ne kuma a haka ya zance lokacin da ana yakin mutanen musulmi da tarza sabai su da kai shi kawai da ke kasan yaki ne mai tsanani a lokacin na wasu kai shi kawai ya dawo daga kamar nisa shi bai kuke jira idan na cikin wani hali ya ce yi ta yaki har yi wuce ni kamar yadda ba za a kuma sai na koma tun da aka saukar da wannan aya ya kasance ya zuba wannan zan sai mu zana yana cewa ka gamu da ya koma a hankali ne da yana tsoron kada abin da nisa ya a hankali ne magana Allah shi inna ladina yaquluna aswatuhum inda rasulullah hakika waɗanda suke sassauta muryarsu nan da manzon Allah domin a lokacin da ga duk ana yi musu sura wacce ba ta abin da dama su da dinga sassauta muryar da manzon Allah Allah ce ulaika alladhina amtahana Allah qulubahum littaqwa waɗanda sune wannan Allah ya jarrabu zuciyarsu da tsoron Allah ya jarrabu zuciyarsu da tsoron Allah ya sa zuciyarsu mai tsoron Allah ce da kuma mafirar ta fara ta tabbata gare su wa ajiyar na wani da lada mai gida na sai Allah ya faɗi labarin waɗannan arab waɗanda suka zo wurin mazan Allah suka zo bayan ɗakunan matansa suka dinga daga muryarsu ya Muhammad ƙoƙurin ilaina ya Muhammad ƙoƙurin ilaina ya Muhammad ka fito zuwa gare mu muna so za mu yi magana da kai haka suka fara kada shi inna ladina yanaduna ka min wara'il hujurat hakika waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka wai na aksaruhum la ya'qiluna mafiya yau su ba su ka wannan akwai nau'i da shi suna da karancin nade aksaruhum la ya'qiluna mafiya yawan su ba su da su ne irin su kuwai na tobi da Hussein da Aqra ibn Hadis da kuwai na ibn Hussein suna daga cikin larabawan ƙauye masu jafa suna da irin wannan jafa suna da bauta dama Aqra suna da wannan kafin sirarsa aka yi dinga haka nan ne ya haƙuri da shi har ya zama da har sai da aka lalata da shi ne wanda ya zo wani mazan Allah ya ga annabi ya kama Hassan ne ya sumbace ya kama Hussein ya sumbace ko ce ha mutu da kayan da an yi da ya san kai goma shi amma babu wanda ta ma sumbace sa annabi ta ila ma dama a wanda baya jin yau da ya fasa to Allah ce walau annahu sabaru ai da ma a ce sun yi hakuri hatta ta kore ilai aka mutu zuwa gare su da kana khairan lahu wannan shi ba ya yi gare su ne suna kalla na kira kana mutuwa mutumin da yazo yana kira manzon Allah har ibada yake amma duk wannan fadan da aka dan kasancewa yana sakon Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahu ghafurur rahim Allah ce wallahu ghafurur rahim Allah ya gafara ne ga zunuban bayi bai jin kai ne